Inda suke sababbi a wannan channel namu su danna mana subscribe da kuma alamar karrawa don samu shirye-shiryen mu. Mun gode. Irin gidajen jaruman Kannywood mafiya kyawu. Gidan Adam A Zango. Wannan gidan tauraron fina-finan Hausa ne wato Adam A Zango da ya gina ta kamar yadda ya bayyana a shafukansa na sada zumunta. Adamu ya kira gidan nashi da villa kuma ya gode wa Allah. Sannan ya bayyana wani bangaren gidan da ba a kammala gininsa ba. Babu mamaki bane idan aka ce Adamu Zango ya gina wannan katafaren gidan don ko motar da yake hawa an ce ta kai ta naira miliyan 37. Adam A Zango kusan kowa ya san shi a duniyar Hausawa domin ya shahara sosai a ta fannin fina-finai da wakoki. Wannan sana'ar kuwa ba kananun kudade suke kawo masa ba. Sannan shi ambassador ne na kamfanoni da dama ciki har da kamfanin Infinix da MTN Nigeria. Ko wayannan kada abinda suke biyan sa ya kai yayi rayuwar farin ciki da su. Baya ga haka ciki ya nuna shine jarumi da yafi kowa arziki a Kannywood bayan jarumi Ali Nuhu, domin Ali Nuhu shine jarumi da farko da yafi kowa arziki a masana'antar ta Kannywood. Dole kira waga ai kakaran ce wani bidiyo da nake maka wani bidiyo da zai ai text da ne maka nake ce maka na ango ne ya ce ne nake kawo transfer ango tabbe ne. Gidan Hadiza Gabon. Wannan shine sabon gidan jarumar fina-finan Kannywood da Hadiza Aliyu Gabon. Ta yi sabon gida kamar yadda ta bayyana a lokacin da ta kammala ginin gidan. Gabon kamar yadda aka fi kiranta da shi, ta kammala gidan tare da bayyanawa a shafinta na dandalin Instagram, inda ta yi wa Allahu subhanahu wa ta'ala godiya da ya kaddara fitanta daga gidan haya. Ta wallafa cewa alhamdulillah Allah na gode maka, babu ni babu gidan haya. Wannan rubutu ya samu dokan hankulan mutane musamman kawaye da takwarorin aikinta. Haka zalika ta samu addu'o'in taya murna tare da san barka daga bakin mutane daban-daban. Idan za ku iya tunawa a wasu watanni da suka gabata, Hadiza Gabon ta wallafa hoton sabuwar daliliyar mota da kawarta Laila Ali Usman ta saya mata. Ita dai Hadiza Gabon babbar jaruma ce a masana'antar Kannywood. Tana ɗaya daga cikin jarumai mata da suka fi ɗaukaka da kuma kuɗi a harkar fina-finan Hausa. Sannan ita ambassador ce a kamfanoni daban-daban, daga ciki akwai kamfanin Indomie da Maggi. Tabbas wayannan ayyukan nata na kawo mata kudade da za ta iya gina gida fiye da wannan gida. Ita dai jarumar ana kiranta Hadiza Gabon ne saboda ita haifafiyar kasar Gabon ce. Ga wayanda suka kalli bidiyon da muka yi a baya kan jaruman Kannywood mata da suke bayan kasar Najeriya ba, za su ga mun yi cikakken bayani yadda ta shigo kasar Najeriya da kuma yadda ta yi ta tsinci kanta a masana'antar Kannywood. Wannan shine gidan Nuhu Abdullahi. Gidan jarumin a yanzu ya bayyana a inda abokin aikinsa Ibrahim Birniwa ya wallafa ta a shafinsa na Instagram da taken gidan yayi kai matukar kokari, Allah ya sa rai aka yi wa. Shi dai tauraron fina-finan Hausa Nuhu Abdullahi ya angwace kwanan nan da amaryarsa Jamila inda aka yi kasaitaccen biki. Jarumin da tauraruwarsa tana kara haskawa a kwanan nan a dalilin wani fim mai dogon zango da gidan talabijin na Arewa 24 suke haskawa mai suna Labari Na. Gidan jarumi na Braska. Jarumin wasannin barkwanci ya gina gidansa ne a cikin birnin Kano tun bayan rasuwar babban jarumin barkwanci Rabilu Musa Dan Ibro. Akwai lokacin da tauraruwar na Braska ta fito kowa haskawa a bangaren barkwanci a masana'antar Kannywood. A shekarar da ta gabata ne jarumin na Braska ya kammala ginin gidansa. Ya yi gini ne a cikin garin Kano kamar yadda mujallar fim ta ruwaito. Tuni dai masoya, yan uwa da abokan arziki suka dinga masa san barka tare da taya sa murna. Mun ga da kallon wannan bidiyo. Tabbas a Kannywood akwai dimbin jarumai da suke da kyawawan gidaje, amma ba mu samu mu muku shi a yanzu ba. A wannan bidiyon da muka yi za ya samu kuskure ko kuma tuntuɓin harshe,